To alhamdulillah, yau Allah ya nuna mana yau ne ɗaya ga watan Jun, wanda a yau ne gasar Hausa Fulani Challenge zai fara. Gasar nan kuma in ce ya fara, gasar nan ya fara yau ɗaya ga wata, za a yi tsawon sati 2 ana yi, za mu rufe shi 14 ga wata idan Allah ya kai mu rai da lafiya. Daga nan kun ga sallah za a shiga, in an gama hutun sallah za a tafi tantancewa. Idan Allah ya kai mu ɗaya ga watan Julai, a ranar ne za a kaddamar da gasar Hausa Fulani Challenge, a ba da kyaututtuka ga waɗanda suka ci. Sannan kuma kar a manta waɗanda suka yi gasar jagaba sai ka shiga bila challenge, na faɗa muku cewar ku screenshot ɗin videos ɗinku ku ajiye mana, sakamakon mun ce za mu tantance su ne ta hanyar views, likes, comment. Dama tun farko haka muka faɗa a sanarwar mu, za ku mana screenshot, za mu ba ku lambar wayar da za ku zo ku tura mana akai, sannan kuma ku taimaka ku mana pinning ɗin shi a saman page ɗinku, yanda daga zaran mun shiga idan ku tura mana screenshot za mu je mu bibi page ɗinku, in mun shiga kun ga za mu gan shi a farko, don mu tabbatar da abin da kuka tura mana a nan shine gashi na a pejin ku yana nan a zahiri. To ta haka ne za mu tantance shi. Duka rana ɗaya za a yi bikin ba da waɗannan kyaututtuka 1 ga watan Julai idan Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Ina muku fatan alkhairi, sannan kada a manta da dokokin gasan. Men dai abin da ake bukata shine tsantsar al'adar Hausa da Fulani. Idan shigar Hausawa za ku yi, ta Fulani za ku yi, da cikin biyun nan su ake so, amma ku tabbatar da cewa kun yi fiyo shigar Hausawa da Fulani. Sannan kuma ku kirkiri abin da yake nuna sake zaman lafiya da haɗin kai tsakanin Hausawa da Fulani. Idan so samu ne, muna son a dawo da wannan zaman lafiyar fiye da yadda ake da shi a baya lokacin da duniya tana kwance lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Sannan za a tantance wannan gasa, yanayin kyan bidiyon ka, yanayin yadda dressing ɗinka ya kasance, yanayin yadda saƙonka ya isa a cikin yadda ka kirkiri bidiyon ka. Mutum zai iya yankan duk baitin da yake so a cikin waƙar yayi, minti 1 zuwa 2 shine za ka kirkiri abin da za ka yi da shi. Duk inda ka yanka a cikin waƙar ka yi, wannan daidai ne. Abin da kaga ya fi maka, wanda ya fi maka kwanciyar hankali, shi za ka yi amfani da shi. Ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma zan ɗora muku hashtag ɗin da za ku rinka mentioning, hashtag Hausa Fulani Challenge, Hausa Fulani Challenge. Sannan kuma za a rinka tagin ɗina, a yi tagin ɗin Dauda Kawutu Rarara, a yi tagin ɗin Rabiu Garba Gaya. Ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma za a yi tagin ɗin Alhikima, Rabiu Garba Gaya, Aisha, Humaira, Dauda Kawutu Rarara. Mutum waɗannan mu za a rinka mentioning, saboda koya muka samu lokaci za mu rinka shiga muna ganin abubuwan da ake ciki, insha Allah rabbi. Ina muku fatan alkhairi. Zan zo in ba ku lambar da za ku fara tura mana gasar jagaba sai ka shiga bila challenge. Idan na ba da lambar waya iya jagaba sai ka shiga bila challenge za ku tura, kar a fara tura mana gasar Hausa Fulani yanzu, sai mun bukata. Idan mun bukata ran da muke so a fara tura mana, shi ma Allah ya nuna mana, zan fito in faɗa muku cewar shi ma ga lambar wayar da za a turo. Dan Allah kar kowa ya fara tura mana gasa yanzu, kar ku tura mana, duk wanda suke da personal numbers din mu kar su tura mana akai. Za mu ba da lambar waya da za a tura, sannan mun ba da lamba ta jagaba sai ka shiga bila kadai za a tura. Idan wani ya fara tura mana Hausa Fulani Challenge yanzu, ba za mu saurare shi ba, saboda ba shi muka bukata ba yanzu, shi sai an gama za mu fara bukatar shi. Daga ran da aka gama to anytime za mu iya ba da lambar waya da za a turo mana domin tantancewa. Ina muku fata alkhairi. Allah ya ba mu sa'a.